Jama'a Assalamu alaikum ga takaitattun labarun ƙarshen mako daga tashar All News da ke Lagos. A labarun namu na yau, za ku ji yadda wata jarida mai lakabi da Pandora Papers ta tono asirin wasu manyan shugabannin duniya, 'yan siyasa da kuma 'yan kasuwa. Haka kuma, za ku ji yadda uwar gidan gwamnan Kano Hafsat Ganduje ta shiga hannun hukumar EFCC. Daga birnin tarayya Abuja kuma, shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2022 wanda ya kai sama da naira tiriliyan 16. To jama'a ga cikakkun labarun. Wata jarida mai lakabi da Pandora Papers ta tono asirin wasu manyan shugabannin duniya, 'yan siyasa da kuma 'yan kasuwa. Wannan ɗaya daga cikin manyan bankaɗar sirri da aka taɓa samu na bayanan arziki kenan a duniya. Wasu shugabannin ƙasashen duniya 35 na da na yanzu da jami'an gwamnatoci fiye da 300 da kuma na kamfanoni ne sunayensu ya fada cikin takardun. Takardun sun shafi bayanan hada-hadar kuɗi na sarkin Jordan da tsohon firaminista na Birtaniya wato Tony Blair da kuma wasu 'yan Najeriya da dama. Sunayen sun hada da tsohon babban alkali na Najeriya, gwamnoni na yanzu da tsofaffin gwamnoni, 'yan majalisu na da na yanzu, 'yan kasuwa da kuma wani fasto da ya shahara da dai sauransu. A ciki akwai tsohuwar ministan sufurin jiragen sama ta Najeriya, Stella Oduwa, wacce ta yi aiki a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne hukumar EFCC ta cafke Hafsat Ganduje wato uwar gidan gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. An cafke ta ne sakamakon zargin cin hanci da rashawa wanda ɗanta ya shigar da ƙara. Kamun ya zo ne makonni kaɗan bayan ƙin amsa kiran da hukumar EFCC ta mata. A cikin ƙarar da Abdulaziz ɗan gwamnan ya yi, ya ce wani ɗan kasuwa ne ya tuntuɓe shi don siyan wasu filaye a Kano tare da biyan dubban ɗaruruwan dalar Amurka ga mamar tasa. Ya ce bayan watanni 3 sai mutumin ya gano cewa an sake sayarwa wasu filayen da ya biya kuɗinsu. Hakan ya sa ya nemi a mayar masa da kuɗinsa. Abdulaziz ya ce mahaifiyarsa ta ƙi mutunta wannan bukata inda hakan ya gurgunta dangantakar da ke tsakaninsa da abokin kasuwancin nasa. A ranar Alhamis ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2022 a gaban majalisar ƙasa. Kasafin kuɗin ya kai jimlar sama da naira tiriliyan 16. Shugaban ya ce an tsara kasafin kuɗin ne don dogaro da nasarorin da aka samu a cikin kasafin baya da kuma aiwatar da shirin ci gaban ƙasa daga shekarar 2021 zuwa 2025. Bayan jinjinawa da shugaban ya yi wa 'yan majalisun, ya ce yana sa ran ci gaba da aiki da su cikin haɗin kai da kuma samu a kammala ayyukan kasafin kafin ƙarshen shekarar nan. Daga kudancin Najeriya kuma, rundunar sojin Najeriya ta cafke wani mashahurin ɗan wasan kwaikwayo na Nollywood mai suna Chiwetalu Agu. Rundunar ta bayyana cewa an kame Agu ne a sakamakon tallafawa da yake yi ga ƙungiyar 'yan awaren nan na Biafra wato IPOB. An cafke shi ne a ranar Laraban da ta gabata a garin Onitsha da ke jihar Anambra. Yana sanye da kayan ƙungiyar. A cikin wata sanarwa a ranar Alhamis, kakakin rundunar Onyema Nwanchukwu ya ce a halin yanzu dai ana yi wa Agu tambayoyi. Daga jihar Zamfara kuma, rundunar 'yan sandan jihar ta yi nasarar ceto mutane sama da 80 daga hannun 'yan fashin daji. Waɗanda aka ceto ɗin sun haɗa da maza da mata har da ƙananan yara. A sanarwar da rundunar 'yan sandan ta yi, mutanen suna cikin yanayi na galabaita da yunwa yayin da aka ceto su. Hakan ya zo ne lokacin da sojoji suke ci gaba da zafafa lugudan wuta kan 'yan bindiga a jihohin Zamfara, Katsina da Kaduna. To jama'a labarun kenan. Muhammad Abdulrazak ke muku fatan alkhairi. Za ku samu cikakkun labarai da wasu shirye-shiryen namu a kafafen zumunta da kuma yanar gizo wato www.allnews.ng.